irin kamar sihir ukum ne amma ga maza yakan faru. To yanzu shi wannan sihiri na rapt wato impotence ko sihiri da ake yi domin a samu erectile dysfunction ga maza, shi da sihiri da ake a rike gaban namiji ta yadda ba zai motsi ba. To idan gaban namiji baya motsi, baya ma yayi wani aiki, to zai kasance wannan ya sa namiji bai samu misali ba zai iya gamsar da iyalansa ba, zai sa da karshe har su iya rabuwa da iyalan. So ne kan faru, wannan yakan faru saboda za mu yi bayan dalla-dalla akan yadda sihiri yake aiki a jikin gaban namijin, amma aka takaice shi ne zai kasance namiji ne lafiyansa lau amma ya ranar da ya auri mace, ya auro wata mace yau, to kawai ranar kuma shi ke sai samu rashin lafiya. Idan da zai fita waje cikin wasu ya ga wata mace a waje ba a cikin gida ba wannan matar ba ta sanar da ya auro ta, to zai samu lafiya har ya sare da ita. Amma idan ya dawo gida ko ba shi da lafiya, wannan karan kenan. Sannan amma shi kuma a bangaren asibiti yadda za a bambance waɗannan matsaloli shine kamar akwai psychology wanda mutum da shi yana samun matsaloli haka na baya samun gabansa, in ya zo gaban mace sai san ba iya biya mata bukata kuma ba zai iya ba. Amma kuma da zai kwanta bacci da safe na ga ko shi kullum da dare da safe yana da sabi erection, wato na gaban sai yana motsi da dare da safe idan baya tare da ita. Amma kuma idan ya zo wurin ta sai kasa, to ne daga cikin wannan tunani ne na mutum wanda za a gyara masa tunaninsa ne haka sai ya samu lafiya. Sai anatomical mai yiwuwa matsala ce a cikin tsokar da ke cikin nan gurin, ko kuma misali jikinsa ne gaba ɗaya ya samu matsala tsokokin da ke nan, kuma wajen gaban na sai motsa, to yasa to shi kuma za a yi akwai wanda za a yi masa aiki anan sai a gyara. Akwai kuma wanda hormone da misali sinadaran da suke kula ne wanda suke tafowa daga nan gurin su shigo ciki su shiga cikin jini, da kuma suke da kwakwalwa su gyara wurin, to su kuma su ne suka samu matsala. So wannan kuma za a yi masa allura ko wani abu. Sannan sai pathology, idan a ce misali mutum da matsala a cikin nan gurin ko matsala a cikin jijiyoyi da suke kula da nan wurin, to jijiyoyin sun samu matsala, to wannan zai kasance a samu baya sakamakon baya motsi. So wannan yakan kawo wannan kaɗan daga ci da kuma hanyoyin da za a bambance wannan sihiri kenan. Akwai sihiri na gaba shine sihir dakhil, kuma wanda kusan shine sihiri na karshe a wannan shiga ta muku wannan video nan shine dakhil. Abin da suke da dakhil shine kamar rufa ido. So rufa ido yakan faru, yakan zo ne daman ba dalili, kwatsam mutum zai zo ya ce muku, sannan yakan zo ne mutum za a sa ku yi ta'ajjabi, wato a sa mutane mamaki, hankalin su ne suna ta mamaki ta yaya kana zai faru, kare sai a yi musu wannan abun. Sannan za a gusarwa da mutum hankalinsa ne ta faruwan abun, har sai abin ya faru sai kuma ya me ya faru ne. Yakan zo ne mutum zai iya zuwa kana da wani abu, sai wani ya zo zai sayi shi kawai, ko kuma wani ya zo ci kai kawo abin da ke hannunka kawai, sai ka dauka ka bashi, sai bayan ya tafi kuma sai hankalinka ya dawo, sai ka to ina kaza na, sai ka kama kuka ko ka kama dubi. Mutum zai iya sai dabba a kasuwa ya taho da kuɗin sa, kawai wani zai ci kai kawo kuɗin nan, kawai sai dauka sai ya rika wasu kuɗin sai ta wuto. Wannan yakan fara take kenan. Ko mutum ya ce maka bari zai shiga ta bakin dabba ya fita ta bayanta, sai kamar shiga ta bakin dabba, ko kuna nan ko suke baki shi kuma can ba inda yana kallon ku, to kaga wanda an rufe mutane idan mutane idanun su kenan. Sannan sai akwai abin da yake talent, haka wani abu ne wanda mutum shi yana yin wasu abubuwa kuma bayan yadda aka san su, ko yana abubuwan da ba a san su ba ko ba a saba yin su ba, shi zai iya yi. To wannan talent ne, abu ne wanda ba kowa Allah ke ba mutane, kowa da irin nasa da Allah ba shi. Sannan akwai abin da yake faruwa ta hanyar training, yawan yi, mutum yana yawan yin abu har ga iya. Misali mutum ne yana yawan yin training na kwallo, sai ga kwari ya iya kwallo, to wannan talent ne, sai ya kai wani abaci. Ko mutum yana wani abu daban, sai ga kwari ya iya shi, to wannan training da yake kawo, ko kuma skills da mutum ya je wani wuri ko wasu abubuwa daban-daban, yayi wannan